'Yan sanda sun ceto mutum 8 da aka yi garkuwa da su sun kwato makamai a jihar Kaduna. 'Yan sanda a jihar Kaduna sun kubutar da mutane 8 da aka yi garkuwa da su a Galadimawa, Kidandan da ke karamar hukumar Giwa ta jihar, sun kuma yi nasarar kwato wata bindiga kirar AK-47. Kakakin 'yan sandan jihar ASP Muhammad Jalige ya tabbatar da hakan, ya ce suna kokarin kamo masu laifin tare da gurfanar da su. Isa Sani Randawa, sashen Hausa na Randawa Media Concept. Ku kasance da Arewacin TV, wanda kamfanin Vivid Broadcasting International Network ke ɗaukar nauyi. Majalisar tuntuɓa da haɗinka ta Arewa ke shiryawa. Tashar za ta dinga kawo maku shirye-shirye masu faɗakarwa, nishaɗantarwa, ilmantarwa, har da sanin abin da ke faruwa a lardin Arewa. Dama ce gare ku don ku bada taku gudunmuwar don ganin tashar ta ci gaba. Kofar mu buɗe take don bada shawarwari ko kuma aiki da mu. Arewacin TV, taken mu shine arewar mu a bar alfaharin mu. Wannan sako ne daga daraktan sadarwa Sani Musa Daitu.